Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwa barkamu da sake kasancewa da kai a cikin wannan bidiyo na mai albarka. Idan yau ne farin shigon ka muna roƙon ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓa wani mun gode. Kamar da ka gani a title na wannan bidiyon zan samu kuɗi. Kawai ka bi mu daga fari kimanin na 1000 duk referral ɗaya. Idan ka bi mu daga farin bidiyon nan in ba kai saboda haka ya dace ka bi mu daga farin bidiyo har ƙarshe domin ka gani kai ma ka je ka amfana da shi. To kai tsaye zan bar ma link a description. Ni yanzu na gana yana WhatsApp, bari mu jira ya yi sacin. To gashi ya shigo da ni zai buɗe ma website kama haka. To rijistan shi ba wani wahala yake da shi ba. Ga can inda aka nuna ma phone number, to ka sa number wayanka, sai ka cire zero farko, sai ka sa password ka maimaita password. Bayan ka gama ka zo ka taɓa wannan verification code ɗin. Ga sunan sun baka 4268, kai ma za su baka naka daban. Bayan ka gama cikawa ga alama ta sign off, sai ka taɓa gu, kai tsaye zai shigar da kai cikin website ɗin. Kaga ka dai cire zero farko kar ka manta. Gashi ka je ka zaɓa number ƙasan ku a nan gu, ni na +234 alama ta Najeriya kenan. Kaga har ka iso kan ƙasan ku ga nan alaman +234 ƙasa ta kenan Najeriya mun saka ta. Kawai sai ka taɓa sign off. Kana taɓa sign off zai shigar da kai cikin website ɗin. To gashi suna nuna min register na yi kyau. Gashi ya buɗe mini. To ga can lucky draw ɗin nan in kana so ko ina kake so ka taɓa shi ka je ka taɓa shi. In ma cancel za ka yi, in ma me dai za ka yi ka je ka taɓa. Ga to alaman su game da koma me, gashi ana deposit amma ban ce ma ka yi ba. Ka gani kuma ana invite friend. Sai ka tafi gun dashboard ɗin nan. Ga language, ga account, ga team, ga komi. Ga share na link ɗin da suka baka daman gayyatan abokinka. To ga language sai ka zaɓa yarenka. In English ne, in ma Faransa ne, in ma me dai ka zaɓa. Ni na English zan bashi. Ko me dai akwai kowane kalan yare sabili da kar a wahala a cikin website ɗin. To ni gashi zan yi share na link ɗina yanzu. Kawai ga wallet ɗinka ga TRX ɗina bani da komi a ciki. Yanzu zan je in yi share na link ɗina ne. Kawai in je in gayyaci abokina domin suna bani wannan kuɗi. Saboda haka muka ga ya dace mu kawo muku wannan bidiyo. Idan ba ka yi gaggawan fita ba za mu nuna ma da za ka ɗau link. To kai tsaye idan ka shiga shiya, wannan gu da aka rubuta shiya. A nan za su baka link alama na ka je ka gayyaci abokinka. Invite friend wato. Gashi nan wanda suka bani. Ga nan copy inda aka rubuta copy a ƙasa. Kaga ka taɓa copy kawai zai nuna ma yayi copy successful. Copy successful. Gashi ya nuna min copy successful. Zan je in gayyaci abokina. Saboda haka muka ga ya dace mu kawo muku. Ana iya deposit amma idan baka da kuɗin da, in kana da kuɗin da baka da damuwa da su mun gode.